Bismillahirrahmanirrahim. Naina kashi na 19. Wani kallo ya watsa mata a wulaƙance ko kallonta bai yi ba, irin kallon da bai taɓa mata irinsa ba. Ji muryarsa ya hana mu fira shiga ɗakin, talabe tana jiyo sa. Rayuwarki ce, ki je ki yi duk yadda kike so da rayuwarki. Amma matuƙar kika zubar min da ciki, da gangan ba tare da wata ƙaddarar Ubangiji ba, za ki bar gidana. Ina nufin ke Naina, zan sake ki sai ki je ki auri wanda kike so, sai ki haihu da shi. Gaban Mufida ya faɗi, ta juya da sauri ta bar gurin. Naina kuwa ido ta zare sosai tana kallonsa, za ta yi magana ya katse ta. Fita mun daga nan da Allah Naina. Ta yi shiru tana kallonsa kafin ta juya a sanye tana kuka. Mufida kuwa farin ciki kamar za ta mutu. Oh, ashe zan ga ranar Naina? Ashe za ta bar mijina? Wannan furitin na Musa'af ya mata daɗi domin sai ta zubar da cikin. Yanda Naina za ta bar mata gidan, ita kaɗai. Ta soma rawa a ɗakin har tana juyi. Ta jima ba za ta iya zuwa gurin shi ba, saboda tsananin farin ciki. Musa'af ko a jikinsa, rashin zuwanta ya ji daɗi, yana son kaɗaici dama. A wannan ranar Naina ba ta yi baccin kirki ba, washe gari ta yi shirinta cikin uniform ta nufi sashinsa. A hankali ta soma buga ƙofar ɗakinsa, don a kulle take. Waye? Ya tambaya cikin muryar bacci. Ni ce fa, ka buɗan ƙofa don Allah. Ya ja dogon tsaki ya mai da kansa jikin filo, haɗe da lumshe idanuwansa. Ta gaji da tsayuwa kuma za ta makara a sukul ɗin, sai ta kara buga ƙofar tana faɗin, don Allah kar ka watsar da ni, ka buɗe mini ƙofa. Cikin tsawa ya soma mata magana, sai da ta ɗara zabura. Wa menene kike damuna ne? Me zan miki ne? Muryar tana soma rawa, idanunta sun yi raurau, kwalla ta tare a idanuwanta. Na shirya ne zan je sukul, shi ne na ce ka zo ka kai ni. Ni direbanki ne? Ko kuma bawanki? Ba direba a gidan ne? Sai ni? Ta yi shiru cike da mamaki, kullum shi ke kai ta sukul. Ya ɗauko ta, yau kuma har tsawa yake mata, ta je direba ya kai ta. Ta gyara sukul bag ɗinta, ta fice. A makaranta ma yau komai bata fahimta ba. Duk sukuku take, Saliha da sauran friend ɗinta sun yi ta tambayar ta sai da ce ba komai. Haka ta dawo gidan duk ba wani walwala. Ga yunwa bata ci abinci ba, ko abincin safe bata ci ba, haka ta fita. Mufida kuwa fita ta yi ta nufi asibitin, kai tsaye ta samu maganin zubar da ciki gun wata likita aminiyarta. Sanda ta dawo har lokacin Naina bata dawo ba. Hakan ya ba ta damar shiga fat ɗinta, ta nufi fridge ɗinta, ta buɗe drinks kala-kala a cike. Bata san wanda Naina ke sha ba, bata san wanda ta fi so ba. Ta duba maganin, idan ba a kwalin juice za a sanya ba. Ta duba maganin, launin ruwan tabbas za a gane ta. Ta da kwai exotic ta buɗe, ta jefa maganin ta jijjiga sosai, sai da ta tabbatar ya narke, ya gauraye, sai ta ɗora akan fridge ɗinta. Ta fita da sauri. Fitar ta bai fi minti 5 ba, sai ga Naina ta karaso, duk jikinta ba kwari saboda yunwa. Jakarta ma janta take akan tiles. Ta jefar da jakar a tsakiyar falonta, ta cire takalmin kafarta da hijab ɗinta. Ta zame socks ɗinta, kana ta nufi kicin ɗinta. Shiru ba kowa, da alama ma'aikatan sun gama aikinsu, sun fita, sai ta nufi dining table. Ta duba ta ga dambu ne da sinasir. Ta rufe da sauri, ta ji ba ta son ƙamshin girkin. Komai ba za ta iya ci ba, sai ta nufo toilet, ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Bayan kammalawarta ne, ta fito falon. A nan idanunta suka sauka a kan fridge ɗinta. Ta ga exotic ɗin. Ta je ta ɗauka, tana dubawa kowaye ya ɗora a kai. Ta buɗe fridge ɗin, ta duba nata ne,
To waye ya ɗora a kai? Gashi ma da sanyinsa. Ba ta yi tunanin komai ba. Ta taɓe bakinta ta koma tsakiyar falon nan tana sha. Tare da ya zaune a gurin tana sha kamar ta je gurin Mus'ab. Sai kuma tana jin tsoron tsawarsa. Nan dai ta yanke shawarar zuwa. Ta tashi ta fito amma sai me? Ƙafafunta suka riƙe. Mararta ta soma ciwo. Ta dafe marar haɗi da tsugunawa ƙasa. Shi kenan ta faɗa a ranta. Dama ita ta san mutuwa za ta yi. Shi yasa ta so a cire cikin. Ta so mu wash Allah. Mufidu na laɓe na kallonta. Daidai lokacin Mus'ab ya fito fat ɗinsa yana ɗaura agogo a hannunsa. Ya ganta dafa da mararta. Da sauri ya ƙarasa ya tsuguna ya riƙo ta yana faɗin. Menene kuma? Me ya faru? Menene ke damin ki Nainah? Da hannu ta nuna masa mararta. Ya bi marar da kallo. Me ya same ta? Ciwo take min sosai, ka kai na asibiti. Jikinsa na soma rawa. Ya tsira ta sama, amma sai me? Jini ya gani akan farin tiles ɗin. Ya dube ta bakinsa a buɗe. Kin zubar da cikin kenan ko Nainah? Sai a lokacin ta lura da jinin da ke zuba. Ta soma girgiza kanta tana kallonsa. A'a, ban sha komai ba wallahi, exhausting ne kawai. Kuma ta yi shiru sakamakon marin da ya ɗauke ta da shi. Zafin ciwon marin da zafin marin ya sanya numfashinta na ɗaukewa. Ta faɗi raukuf a jikinsa. Wannan kenan, muna nan dawowa. Aka ce waiwaye adon tafiya. Bayan barin inna gidan, da buga jaridar da nufin neman gidan da za ta zauna haya. A zatanta miliyan 1 za su siya mata gida. Sai ta riƙe sauran kuɗin. Sai ta ji abin ba na wasa ba ne, ta nufi neman haya. Tana cikin nema, ta haɗu da wasu mashaya. Shaiɗanu. Kai baba, ba wancan tsohuwar ba ce muka gani a jarida mai miliyan? Fa ita ce. Baba ya faɗa suna waige-waige, ba su ga kowa ba. Mu je da san mana namu ko kuma mu kashe ta. Suka ja jiki suka tsare ta. Hankalinta ya matukar tashi da ta ji suna tambayar kuɗi. Ba ni bace, ba ni da kuɗi, ba kuɗi a tare da ni. Ke tsohuwa, kada ki rena mana hankali mana. Mun ganki ki bamu ko mu yi ƙasa-ƙasa da ke yanzu nan. Ni fa ba ko kwandala a. Ba ta karasa ba suka soma dukanta sosai. Suna ina kuɗin ki bamu ko mu kashe ki. Jiki na rawa. Ta banye zaninta ta ciro kuɗi ta bada duka. Da haka ba su barta ba, sai da suka mata dukan tsiya. A cewar ta yi musu gardama. Suna ganin tasuma suka waske da gudu. Idan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mutanen farko da na ƙarshe ranar tashin kiyama, to duk wani maha'inci za a ɗaga masa tutarsa sai a ce, wannan ha'incin wani ɗan wane ne, Allah ya tsare mu amin. Wannan kenan. Ƙoƙarin cire ta yake daga jikinsa, daidai da shigowar Rauda. Ɗauke da 'yar kula ta yi wa Nainah dambun nama, sanin tana son sa. Ta saki kular ta nufo shi haɗi da riƙo Nainah, fuskar ta a tsananin mamaki take kallonsa. Me ya faru Mus'ab? Me kake yi wa Nainah haka? Ciki na ta zubar sista. Tsanar da Nainah take min har ta kai jini na ma ba ta so? Sista sakinta zan yi, ba zan iya zama da ita ba a yanzu. Tsananin ɓacin rai za ka gani kwanta a fuskar Rauda. Ita ma ta tsani Nainah a karo na biyu. Amma me, Nainah na buƙatar taimako a halin yanzu, da bata san inda kanta yake ba, dole za su taimaka mata ko da mahaifinta babba. Ok, Mus'ab, mu taimaka mata mu kai ta asibiti. Kaji, don Allah. Ba darensa ya so ba, ya ɗauke ta ya fita da ita Rauda na bayansu. Ita ta yi direbin ɗinsu. Asibiti suka kai ta kai tsaye.
aka nufi emergency da ita. Kafin Rhoda ta kira Hajiya ta sanar da ita komai. Ina, ba zan yarda da haka ba, ba zai yiwu ba. Naina ba za ta iya haka ba sai dai wata kaddara ta Ubangiji. Ku jira ni ina zuwa yanzun nan, ta sanke wayar. Da ƙari likitoci suka tsayar da jinin, sun daɗe a kanta. Kafin ɗayan likitan ya sanar da Mus'ab, cikin ya zube. Sai dai tana buƙatar kulawa kamar wacce za a baiwa mai juna biyu. Me yasa? Rhoda ta tambaya idanunta a kansa. Kallonta likitan ya ce, saboda lafiyarta, kana ya fice. Farfadowar ya yi daidai da zuwan Hajiya da Fahad. A tare suka shiga ɗakin, kuka suka same ta tana yi sosai, kamar ranta zai fita. Musab ko kallonta bai yi ba. Duk da yana jin kukan har cikin ransa. Hajiya ta ƙarasa gurinta tana faɗin. Me yasa Naina? Me yasa kika zaɓa hakan akan farin cikin mijinki? Da ban taɓa jin kin furta so da bakinki akan Musa'ab ba. Da na ƙaryata ki a yau. Ki gaya mini gaskiya. Naina, me yasa kika zubar da cikin? Hankalinta ya yi matuƙar tashi. Da jin kowa zarginta yake akan ta zubar da cikin. Ta soma kuka sosai, bata iya furta kalma ko ɗaya ba. Musab ya soma magana cikin fushi. Mom, ki batta kawai. Me yasa kike tambayar ta? Bayan kin gani da idanuwanki. Ni na gaya muku ba ta sona, shi yasa ba ta son haihuwa da ni. Na yadda Naina. Gaskiya barin gidana za ta yi ni. Ba na buƙatar ki yanzu Naina. Yanzu ma sakinki zan yi. Don ki je wa mahaifinki da hujja. Ya ciro biro a gaban aljihunsa yana neman 'yar takardar da zai yi rubutu a kai. Hajiya ta yi saurin rukonsa tana girgiza kanta. Naina na son ka, ɗana. Ka tsaya ka ji dalilinta na yin hakan. Me yiwa cutarwa ne a gare ta, shi ya sa ta yi hakan, amma ka yi haƙuri kar ka sake ta. Ba ta dama ɗaya kuma ta ƙarshe ɗana. Idan ta sake aikata hakan, ni na yarda ka sauwaƙe mata. Amma yanzu ka yi haƙuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya yi ƙoƙarin haƙuri, Allah zai taimaka masa wurin yin haƙuri. Kuma babu wata kyauta da aka baiwa ɗayanku da ta kai kyautar haƙuri. Umar radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, babu wani bala'i da ya taɓa samuna, face sai Allah ya sanya mini wasu ni'imomi 4. Haƙuri hawa-hawa ne. Mafi ƙanƙantarsa shi ne mutum ya bar kukansa tare da kyamar bala'i. Matsakaitin shi ne barin kuka tare da yarda da bala'i. Mafi girman darajar haƙuri shi ne godiya ga Allah akan bala'i. Duk wanda ya yi bakar addu'a ga wanda ya zalunce shi, to haƙiƙa ya kwatar wa kansa haƙƙinsa, kuma bai yi haƙuri ba. Don haka ya wajaba a yi haƙuri, mutane a yi haƙuri, Mus'ab ka yi haƙuri da Naina. Duk da haƙuri wata kalma ce mai girma da wuyar yi a yanzu. Duk wanda yake ɓoye fushinsa, alhali yana da ikon aiwatar da abin da ya yi nufi, to Allah zai kira shi ranar tashin alkiyama a tsakiyar halittu baki ɗaya, sannan ya ba shi dama ya zaɓi wanda yake so a cikin 'yan matan aljanna, hurul ain. Allah ya sa mu dace. Haƙuri, amin. Musab ya yi shiru kawai, Fahad ya riƙo hannunsa za su fita. Ya ce, na ji Hajiya, amma ba za ta zauna a gidana ba. Hajiya ta ce, shi kenan, ni za ta zauna a nawa gidan. Naina ta ware idanunta sosai a kansa, da suka kumbure suka yi jawur saboda kuka. Don Allah aboki, I'm sorry, ka yafe mini. Wallahi ban yi wannan abin da sani na ba, wallahi tallahi. Ta haɗe hannayenta guri ɗaya tana kuka. Kaki ƙara roƙona Naina, na gaji da ke kin ji ko? Ki zauna ke kaɗai kawai, ki bani ni ma na zauna daban. Ya juya ya fice da sauri. Fat na bin bayansa. Ta mai da hannayenta kan fuskarta
tana wani irin kuka sosai mai tsima zuciya. Kukan da take yi ya yi matuƙar taɓa zuciyar Hajiya, ta riko hannuwanta tana kallonta. Faɗa min gaskiya Nainah, zan taimaka miki. Me yasa kika zubar da cikin? Me yasa Nainah? Nainah ta riko hannuwanta ita ma tana kallonta. Ni ban zubar da cikin ba. Kawai na ji ina jin jiri ne bayan na sha exotic. Sannan dama mun yi faɗa da shi a asibiti jiya saboda na ce zan zubar. Da ya nuna fushinsa sai na haƙura ba zan zubar ba. Amma ina jin tsoro na je haihuwa na suma, kamar Sirayya, ko na mutu, kamar ummana da ta haife ni. Allah Hajiya, ban zubar da cikin nan ba. Ina son musu abu sosai. Ki ba shi haƙuri don Allah don Annabi. Sista, don Allah don Annabi ina son zama da shi. Ta faɗa tana kallon sista. Duk jikinsu ya yi sanyi. Sista ta ce, exotic ba zai zubar da ciki ba. Sai dai in ba wani abu aka saka a kai ba, sai dai in wani abu aka zuba. Nainah, waye san kina da ciki? Ni da shi ne, sai dakto kawai. A'a. Girgiza kanta ta yi. Hajiya ta ce, kar ki yi zargin kowa, saboda zargi ba shi da kyau. Ko ma menene, Allah ya kyauta. Gaba ya bata wani cikin, Musa'ab kuma dole za ta koma gidansa. Allah Hajiya, ba zargi ba ne. Kin san me? Sanda ni je gidan, na tsinkaye Mufi da fa a laɓe, tana ta faman leƙensu. Afta da na ji Musa'ab ya ce zai saki Nainah, na ganta tana murmushi. Allah ba shari ba ne ba Hajiya, sannan Mufi da komai za ta iya akan Nainah, tunda ba ta santa, me yiwa ita za ta sanya mata wani abu a ciki. A'a Rauda, ana so ka kyautata zato mai kyau ga ɗan uwanka musulmi. Mufi da ‘yar uwarki ce, ‘yar uwa ce sosai a gurin ki, bai kamata ki mata wannan sharri ba. Shi kenan Hajiya, tunda baki yarda ba, amma ni kuma zan yi bincike matuƙar na gano gaskiya kai tsaye, Musa'ab zan gayawa. Hajiya ta dubi Nainah. Kar ki zargi kowa, ki sa a ranki, jarabawa ce wacce Allah ke yi wa mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle Allah idan ya so mutum sai ya sanya musu jarabawa a ciki rayuwarsu, kuma yana daga cikin alamar mafi alheri daga Allah ya bawansa, ya sanya masa jarabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan Allah ya yi nufin alheri ga bawansa, sai ya gaggauta masa azaba a cikin duniya. Idan kuwa Allah ya yi nufin sharri ga bawansa, sai ya kyale shi da zunubinsa ba tare da ya jarrabe shi ba, har ya zo da shi ranar kiyama. Kuma jarrabawa ga mutum tana kankare zunubi, ko da kuwa kaɗan ne. Kar ki sa damuwa a ranki Nainah, zan zauna da ke. Ɗana kowa ne, Musa'ab zai dawo gare ki, ki kwantar da hankalinki. Bayan wata 2, Nainah na gidan Hajiya tana samun kulawa. Baffa bai san komai ba, a cewar Hajiya, kar a sanar da shi tunda yana da hawan jini. Akai-akai suke waya da Bahijja, ta sanar da ita komai, kuma takan ba ta shawarwari. Tana zuwa sukul ba ta daina ba, kuma malaminta na zuwa kullum yana koya mata karatu. Hajiya ke biyansa. Tun da Nainah ta koma hannun Hajiya, Musa'ab bai sake zuwa gidan ba. Hasali ma, gidan shi baya zama saboda ko Mufida haushi take basa, tun da ba Nainah. Sai cikuniyar fita yake Indiya, ya bar ƙasar ma ya huta, a cewarsa. Ba zai iya zama a garin ba, gari ɗaya da Nainah, kuma baya tare da ita ba. Ana cikin haka, Mufida ta soma ciwon ciki sosai. Da kanta ta je asibiti, inda aka mata scanning, aka gano mahaifatar ta lalace, sanadiyar ƙwayoyin da take sha a ɓoye na hana ɗaukar ciki. Kuka ta yi sosai, jin sai an cire mahaifar, in ba haka ba
za ta zame mata kansa. Sai ta yi deciding, sai bayan tafiyar Mus'ab Indiya, kana ta je a mata aikin a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 19, sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 20 domin jin yadda ta kaya. Mun gode.